ni na san duniya, na zagaya na ga duniya, na san me ni'ima, na san me aiki, na san me haƙƙi. Sau da haka mulkin ma fa yawan kudin mashi ba domin gari shine sai ka san meye ainihin girman kujerar mai aikinta. Ai baka kudin da kome da kome amma baka san aikin ba. Akwai na wata nan akwai kamar ka samu mutum ka bashi kamar wanda bai san naira 50,000 ba. Saboda haka ba mu da hujja za mu zo wani abu cikin Allah mun gode maka da mu da ku. Duk abin za mu yi daidai karfin basiranmu, daidai hikimarmu, daidai karfin imaninmu, daidai arzikin jigawa mun yi shi. Daga mazaɓu, sauran ƙauyuka, ko ruwan sha ne, haifuwar lafiyar ne, duk abin za a yi ɗaɗin a cikin gina shi da mutum mun yi shi. Me ya yi mamaki